manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku yi sahur domin a cikin sahur akwai albarka. Tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Ku yi sahur domin a cikin sahur akwai albarka. Yawanci daga cikin mu especially matasa, don mutum baya yin sahur kuma yana iya ya kai azumin salamin lafiya, sai kaga yana wani alfahari ya shigo cikin abokanai har da cewa ni ba na sahur da sauransu. To ba wani abin burgewa bane. Ga shawarar da manzo Allah ya bayar kuma ya ce ayi, duk wanda ya sahur Allah da mala'iku suna sanyawa wannan sahur din sa albarka. Ka gane? So ba wai kuma danganta a ka ci abinci da yawa ko ka ci kaza ko kai me ba, duk abun da kaga kake da shi wanda kake da wadatansa, ka tashi ko da ruwa ne ka samu ka kurba ka sha. Ko da ruwa ne ka yi kokari ka tashi ka samu ka sha. Idan ka sha ko da ruwan nan to insha Allah zai sanya wa abun albarka. Wannan azumi kuma albarkan azumi na da yawa, abubuwan da za ka yi capacity azumin ka tashi suna da yawa. So sahur yana daga cikin su. To kuma kada a manta da yawayinta da yin sahur din, domin sahur kamar da manzo Allah yake cewa akwai albarka. Dukkanin abin da ka samu kuma ka samu albarka, malam ka gama sha, ka kasa ka sayar. Amma duk abin da babu albarka kuma ko biliyan dubu ne ka zuba ma kasa, mai 1000 wallahi sai ya zo ne rinjaye naka. Sakamakon me? Nan an samu albarka, nan kuma ba samu albarka ba. Da wannan nake ce muku sunana ambassador Umar Mahmud Muhammad. Kar ku manta da yin following da liking da kuma share da kuma subscribing a YouTube channel mai suna Umar Khan TV. Sai mu sake haduwa a video mu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.